Yau ne tamburin mata muka dauko, tamburin mata muka dauko, sai sa irin alfarma, sai sa irin alfarma. Minister Abuja Rama, Minister Abuja Rama, tiki dai yayi kin sallama, lallai yayi kin sallama. Yayi halin ki ne ya ja hankali, ilimin ki kuma ya zama sanadi, zaman ki ke cikin natsuwa a tajiri Rama. Anan Abuja mu da mata masa amsa suna mata tare isa nan sun suna amma sun gane ki sun doka labiya dai dabta ke kin riga kin nisa majalisan Kaduna ta gwamna matan su ba kankan ba ilimi ba daga nan ba amma sun gane ki sun sa dai dake hajja ke ba ai makiwari mu dausa kwatawan shehu sunan su ba wasa ba tarbiya ba daga nan ba su ko ina sun suna amma da ke suke update ke kin riga kin nisa ne muje kun ga yar waya mai daukar su kai kaya tafi da muje kun ga wali da dai masu gura ba tafi da muje ga tukunya mai hadaka wannan kowa tafi da muje san rana mai rabin lokutan lewa tafi da muje ke duwan jama'a a kasan kike newa tafi da muje kun ga hannu mai mika mai newa tafi da muje kun ga yar gida ba ya gun makota ba tafi da muje hanji yara mutta dan ki ma kallo shi yasa kullum ake ce maki fitar ki alfarma ke kin riga kin zama toki wa girma nan ya sheki dakta Ramatu tin jamin girma anan ya sheki ke riga kin zama toki wa girma nan ya sheki minister Ramatu tin jani ta zama ruwa kushe kun ba ke kin riga kin zama toki wa girma nan ya sheki daban hajjaji kina musu komai su ke kin riga kin zama toki wa girma nan ya sheki minister Abuja hajjara mutu ana miki wake yanzu ke kin riga kin zama toki wa girma nan ya sheki dan tara mutu ke kin yi wa asar mata da ira ke kin riga kin zama toki wa girma nan ya sheki mai taimakon al'umma Ramatu tijani minister ke kin riga kin zama toki wa girma nan ya sheki Allah ya karo girma Allah ya karo fifi ke kin riga kin zama toki wa girma nan ya sheki gona mun nan ke kin riga kin zama toki wa girma nan ya sheki da ko asalloke da ke kin riga kin rata kin sallake kin kire kin zama ruwa hajjaji ko wai ya samu hamdanta Allah ya karo girma Allah ya karo girma hajjaji Ramatu dakta Ramatu uwa mai girma mai san mutane wa ta kyama ba ta san aikoka ta tallafawa diya nagari ta tallafawa iyaye ta tallafawa marayu masu iyaye sai ta goya hajjaji Ramatu dakta Ramatu Allah ya karo girma Allah ya karo girma hajjaji Ramatu minister Allah dai ya karo fifi ku kin zama da madaki da mugunta ke san baki wannan kowa gane ki Ramatu tabbas zai shi gani dakta Ramatu alaja da kwananki amin mun san da al'umma asna dan tare da biyanki dakta Ramatu alaja da kwananki sanna al'uwa asna nan tare da dinki ta dakta Ramatu alaja da kwananki amin mun sanna al'uwa asna nan tare da dinki tini na san da mai nema yana anan tare da lissamu tini dakta Ramatu alaja da kwananki amin mun sanna al'uwa asna nan tare da dinki tini idan ya zo mutane sai ya saje sai ya Ramatu dakta Ramatu alaja da kwananki mun san da al'umma asna nan tare da biyanki tini minister Ramatu mai girma ga iko ta Allah ya karo daukaka dakta Ramatu
alaja da kwanan ki mun san da al'umma suna nan tare da bigen ki tuni Allah ya kara sutura bangiji Allah ya kara dauka ka amin.